Fangel. Haufa. Da kike? A gari ne. Ni daga America nake. Sakamakon da na zo Najeriya an haife ni a nan Najeriya ne shine na zo na ga 'yan uwa da abokan arziki to kuma gashi Allah haɗa ni da ke. Yalla ko zan iya ni sanin sunan jarumin? Sunana Zainab, amma an fi sani na da Zibi. Wow, suna mai daɗi. Gaskiya ne. Sunan ya bada kala. Amma kin sani ne? Da Allah sunan ki ne gaskiya ki faɗa musu saboda kin sani ne? Ku kyawun 'yan mata irin ku ba ku faɗan asalin sunan ku sai dai ku zo ku faɗi wata suna daban. Ko me saka? Kamar yadda na faɗa, sunana Zainab, amma kuma an fi sani na da Zibi. Gaskiya ne. Kin taɓa ganin Dollars? Ban taɓa gani ba, sai dai in gan shi a TV. Yanzu idan na baki a zaki. Nan dai babu inda ake canzawa, sai dai in na je Abuja. Kina babban yayin da kamar ki haka na baki aiki zuwa Abuja? Kin san hakan ba daidai bane. Amma zan yi internet din shi zuwa zan je na canja saboda yanzu na dan duba miki kura wasu abubuwan da kike ki samu na dan taba haka. Da Allah ke ba nan banki? Ba matsala. 00 60 54 45 Yes. 53. Yes. Da gaskiya sai da kuma ki sani ne baki tambaye ni sunana ba amma kin ya tambaye ki sunana. Ko me saka? Oh, sorry, na manta ne. Ya sunanka? Sunana B Mahmud amma an fi sani da Bash because of a Najeriya ma bakin ci B Mahmud ba za gane ba amma kika ce America zaki dade kina cewa B Mahmud ba gane ba amma da kin ce Bash ni ne nan. Gaskiya ni farin ciki dan haɗu da ki. Gaskiya a yau zuciyata ta aminta da ki wallahi. Na gode da wani lokacin da kika bani na tsinke da babban yarinya. Akwai roba ko galan siya? Akwai roba ko galan siya? Me ya kawo ka nan? Dama ne na gidanku? Nan ne gidanmu. Ko sa aka turo ni dama na zo na yi? Daga America ɗin kenan?